Da sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna maka lalai marhabin da shigowa wannan tasha ta channel ta Arewa Sub TV. Amma muna sanar da kai da idan kai farkon shigowa ne da kada ka manta ka shafa'a kai mana subscribe, kana daga bisani ka latsa mana wannan ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Gode yaushe mun gode. Da farko gyara zama domin jin cikakken abin da muke tafa da shi a yanzu. A yau cikin wannan labari muna tafe da kyawawan zababbun 'yan matan Kannywood, wanda idan ku kalle su za ku ga 'yan mata ne wanda suke kan ganiyar su, ma'ana wanda duniya take tafa da su, suke wadaƙa da kuɗi. 'Yan matan Kannywood waɗanda suka je hutawa a ƙasashen waje wato Dubai. Wato Dubai wuri ne mai ban mamaki da sha'awa, ga kuma gari ne na alfarma, gari ne mai kyau wanda son kowa in wanda ya rasa. Amma ni anawa zancen shawara ga kowanne mutum da ke son shakatawa a ƙasashen waje to ya je Dubai. Yawancin 'yan matan Kano kamar Rahama Sadau, Nafisa Abdullahi, Hadiza Gaban, Hafsa Idris da dai sauransu sun ziyarci ƙasar Dubai don huta da kuma buɗe ido. Dubai, kuna tsammanin akwai wani wuri mafi ban sha'awa don hutawa fiye da Dubai? To amma ni a nawa babu. To amma ban san naku fatan ba. Fatan za mu so mu ji ra'ayinku game da ƙasar da kuka taba zuwa da kuma ƙasar da take burge ku. Amma mai sauraro anan muka zo ƙarshe, amma muna roƙonka da idan kai farkon shigowa ne da ka taimaka ka danna mana subscribe, kana daga bisani ka danna mana alaman ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar